Tsaya ku yau wani wani da. Ba kowa zai shigo fa. Ya kamata. Give me your phone. You can pop. No worry. Ba kowa ba. Nala. Ibrahim. Saura wannan yin nan baro. Dan yi baya kaɗan mu. Ba wanda zai. A ba inda zai ka daya a nan. Akwai matsala. Sai wuri yake yi ba. Malam Musa da yake nake gaishe ka. A ina ne? A Kano ne kai ya kan jima ya wata ne. Na zo na farkin na zo gurin akwai da ke karatu a nan. To ina ma magana dai amma kana mai kwallo. Ko cikin masallacin nan. Ba sabon masallacin. Nan. Yes, man. Aku gua mana? Ini gak aboki dah. Bagas. Gua mana? Wannan kyandirin ba. Ai mu wasu yanka ne. Yake ya tashi sai ai gaba. Amma ina da gaba. Ku ta lami can titi ku je can. To mu ba za a yi. Gashi nan. Ali a ce ba wai. Zaki wannan ne? Nace da ba ki samu mai mota bane ba? Mai sana'a. Ba sa nan. To bari sa ne. Bari saka ne wai yanzu. A Kaduna ba? Bari sa ne. Mun gane ne ba. Abba Masai. An yi haka gaskiya ne wallahi. Mun yi waya ma kwanaki. Kai kana nan ma gaba ɗaya total. Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah ya kokari ya yi dumami. Alhamdulillah. Ya abubuwa. Ai kamar ina tura ma link ma. Kana tura mu. Masha Allah. Alhamdulillah ya jagora. Na gode sosai. Amma za ka shiga ne? Na. Ahmad yi mun ball mana daga nan zuwa da wannan kana da application. Ai ne kan mutum nan ba.
Salamu alaikum. irin takawa Wai da shi da masallacin da kuka ne. yana nan ma a kasuwa na makon suna da shi an taya tun layi jagora yau za ku zo gobe gobe kafin ba tafi sai mai zan